Da sunan Allah mai rama mai jin ƙai. Littafin Zarra, littafi na 4. Masu saurare na idan ba ku manta ba, a cikin littafi na baya mun dakata ne a daidai inda yarinyar nan da ta gaishe mu ta fanshi mahaifinta inda zai bani aurenta na rantse zan yi masa komai da yake bukata na hidimar auren su tun daga satin farko har ranar da za a gama biki. Ka same sa ka faɗa masa idan ya amince har gidan nan zan gyara masa. Allah sarki, wannan kenan. Sai kuma daura kai tsaye. Tunda suka tafi suka bar Asma'u da sakakken baki, kallon da Asim yake yi mata ita da Sadiku shine yafi bata mamaki da kuma dalilin zuwan su gidansu. Ganin yanda ya danka wa Malam Husaini kuɗi ne yasa ta sake mai da hankalinta gare su, amma sai ta ga ya dube ta, yayi murmushi ya ja motarsa sun bar Malam da kallon kuɗi cikin mamaki. Malam Husaini na dagowa suka hada ido da Asma'u, yayi saurin sanya kuɗin cikin hularsa tare da watsa mata dakuwa. Tayi saurin kawar da kai suka ci gaba da tsinkar faransu ita da Sadikunta. Sai da aka kira magaraba suka yi sallama ya nufi masallaci, ita kuma ta shiga gida ta dauki buta ta shiga bayi ta kama ruwa ta fito ta daura alwala daidai lokacin da ta ji Malam Husaini na cewa ni babu ruwana da inda zaki Amina, gida ne sai da shi zan yi, dole kowace ta nemi inda za ta zauna kafin a yi bikin yaran nan. Ku koma kawai, ba sai da na ce kada ku kuskura ku haifi mata ba, ku ga masu kunnen ƙashi kuka haife su, ai gashi nan ba su kawo kuɗi ba sun kwashe muku naku. Cafkar kunnen Asma'u yayye ce Ja'ira da kanta tun na zuwa duniya, saura na jikin ce wani abu da bakinki kamar gidan tsuntsu, tana tafe kamar allura. Ita dai tana samu ya sakar mata kunne sun ta shige daki ta tayar da sallah tare da jin bakinta ta tsuke. Abu ɗaya ta iya tambaya, waye ya kawo bakin gidansu? Inna ta ce mata masu siyan gidansu ne. Daga haka ta yi shiru da bakinta saboda ba ta son subutar baki ta sa ta yi wata maganar, don ba za ta taɓa kuskuren faɗawa Inna tsiyar da ta yi wa Asim Shahid ba. Allah sarki, wannan kenan. Kwana Asma ta yi tana tunanin dalilin da yasa Asma yake son siyan gidansu. A daren ta ci alwashin in dai Allah ya haɗa su gobe a hanyar makaranta sai ta ci mutuncinsa yadda zai ji ba ma ya sha'awar siyan gidan nasu. Ai kuwa tun asuba ta shirya ta ja ta zauna tana jiran lokaci. 7 daidai ta fice daga gidansu ta nufi gidansu Jidda, suka dunguma suka tafi. Tana bawa Jidda labarin abin da ya faru jiya na zuwan Asim gidansu a matsayin wanda zai sayi gidan zai yi kiwon shanu. Dariya sosai Jidda ta yi ta ce, kin gamu da karfen kafa mai wuyar kwancewa. Wato gayan nan ya shirya wa wasan, so yake kure malejin ke wulakanta ki. Kin ga idan ya sayi gidanku ko haya ya baku ai babanku ya koma karkashin sa, balle ma tashin ku zai yi a wulakance. Ya zuba shanu a gidan, kin ga ya nuna miki rayuwar shanu ta fita ku muhimmanci. Ni fara ma ban gano miki nasara a buga wasa da wannan mutumin ba. Da ganin sa kin san ya ciyata da kai, zai iya rama wulakancin da zaki yi masa ta duk inda ya so. Gara dai yan gajerun da muke tsokana ba su da yanda za su yi da mu sai tsaki ko harara. Har suka je makarantar Allah bai hada su da shi ba, haka ta rinka Allah Allah a tashi, nan ma ba su gamu ba. Ta ji haushi sosai, so ba ta da yadda za ta yi, dole ta hakura. Tana zuwa suka tafi Islamiyya, sai yamma suka dawo. Likis da ke Laraba ce, sun yi hadda a ɗakin zaure suka tarar da Malam Usaini da Malam Bala suna tattaunawa. Malam Usaini sai dariya yake, su kuma suka durƙusa suka gaishe su da fara'a. Malam Bala ya amsa, inda Malam Usaini ya ce, ina ma'ulele na, zo nan dan ƙaniyarki. Gaban ta faɗi tunda dama a tsorace take, tana jiran abin da zai je ya dawo. Matsawa ta yi a ɗarare ta zauna tana ɓarin jiki don ta san ba wuya bane Malam ya make ta ba. Gyara zama yayi ya ce, ina kike Asma'ul Husna? Ajiyar zuciya ta yi ta ce, gani Malam. Jinjina kai yayi ya ce, yauwa masha Allah, dama wani umarnin gaggawa zan baki. Kin ga dai a yadda kuka taso a wahale a talauce, to ki gode wa Allah ya soki da arziki, ya yi miki ludufi da ludufin da yake iwa duk wanda ya so cikin bayinsa. Jiya an zo ganin gida, ashe rabon ganin ki ne dan farin yaron nan Alhajin birni. Wallahi tallahi shine dai bayan sun ga gida kin je kin gaishe su, ya gani kuma yana so, har ma ya min alkawarin
idan na bashi aurenki zai bar min gidana kuma zai yi min komai na auren Dijangala da Zabba'u. Keko ya ce ko cokali baya bukata, kin ji fa inda arziki yake. Tun da ya fara magana ta kafe sa da ido cikin mugun tsoro da kaduwa. Ta gane wa yake nufi domin Zaharan ba fari bane, Asim ne fari. Amma sai ta ce wai Malam Sadiku fa. Wata uwar harara ya buga mata ya ce, Sadikun ubanki, yau ko Laminu ne uban Sadiku ya dawo duniya ai ba zai hana ni cin wannan arzikin ba. Ke, ni fa ba ma shawara nake da ku ba. Daga ke har uwarki dama, ke da ke kin ɗan shafi zamani zaki ba da haɗin kai. To ke ma na ga kulluwar 'yar bakin ciki ce, saboda haka tashi, ware, kauce, kar na make ki sauna kawai, wanda arziki ke binta tsaya ke dawo da ita baya. Yana faɗin haka ya miƙe, abinda ya sa ta miƙewa ita ma da gudu ta yi cikin gida, tana rushewa da kuka tana cewa wallahi ba a isa ba, ba za a taɓa cuta ta a haɗa ni da wannan shegen azzalumin mutumin ba. Ai ba ni kaɗai aka haifa a gidan ba, a bashi wata mana, sai ni saboda an rainan min hankali. Jin takun sawayen Malam Usaini ya sa ta shigewa karkashin gadon karfen inna tana kuka. Ya shigo ɗakin yana huci yana cewa, ka ji min mutane 'yan bakin cikin arziki. Zo 'yan bakin ciki, arziki ya zo min har gida, Allah ya amsa addu'ata, ni ma na kusa hutawa shine za ku yi min bakin ciki? Tabɗi, ai wallahi ba ku isa ba, wannan aure mai hana shi sai dai mutuwa, idan ma mutuwa zaki sai dai ki mutu ja'irar yarinya, kina tafe kamar ki karye saboda rama. Yo, kika sake kika auri wannan ɗan gadon talaucin da ubansa tun da na sansa da tagiya ɗaya na sansa, ba sai kin gwammace wannan makauniyar uwar taki barin ki tayi ba? Wannan makauniyar uwar taki barin ki tayi ba? Har ya gama sababinsa ya fita, inna bata ce komai ba, sai bayan ya fita ne Asma'u ta fito tana ta sharar kuka. Inna ta ce, wai waye wannan ne daga zuwa malam ya aminta da shi, babu bincike babu komai. Na Asma'u ta yi wa inna bayani, inna ta sake salati da sallallami tare da yi wa Allah kirari, ta ce naga ta kaina ni Aminatu, dama akan wannan kwasasshen mutumin malam ya ci min mutunci har yana ci min alwashin aure babu fashi. Ai kuwa da fashi, dan ba za a yi wannan san zuciyar da ni ba. Yaro shekara da shekaru yana wahala rana tsaka saboda san abin duniya, malam ya rufe ido yana ci ma mutane mutunci. Ai ba ke kadai ya haifa ba, ya basa wata, amma ba da yake ba. Da yin magariba kuwa sai ga kiran Sadiku a kofar gidansu. Idanun Ma'u sun kumbura sun yi luhu-luhu saboda kuka. Ta yafa mayafinta ta fito, shi ma duk a hargitse yake. Yana ganinta ya riko hannunta ya ce, Asma'u, me ne ke shirin faruwa? Ɗazu baffana ya yi min kiran gaggawa, na je yake faɗa min wai sako ne daga malam, babu ni babu ke, ya yi miki miji. Hakan ne da gaske Ma'u? Raba ni za a yi da ke? Kafin ta gama shashekarta ta ɗago suka ji daga bayansu muryar malam yana cewa, hakan ne, babu wai a ciki, na ma raba ku har abada. In dai ne mahaifin Asma'u, to babu kai babu ita, na yi mata miji daidai da ita, kai ma ka je ka samu daidai da kai. Dama ai rashin uwa ake uwar ɗaki, tunda uwa ta zo kuwa dole uwar ɗaki ta kauce, soko kawai me hatimin talauci a goshi. A sanye Sadiku ya tsugunna gaban Malam Usaini ya ce, kada ka yi min haka malam, wallahi idan ka hana ni Asma'u kamar ka datse min farin cikin rayuwata ne. Ka taimake ni ka bar ni da Asma'u, na yi maka alkawarin ba ta farin ciki fiye da wanda kake hango mata a wanda kake shirin aura mata. Malam bai san darajar ta ba kamar yanda na san. Tsawa Malam Usaini ya buga masa ya ce, ka ji min yaro sakarai shashasha, ayyo, wato ni ma kana nufin kafi ni sanin darajar Asma'u? To ko ka ji in faɗa maka, ba daraja ba, ko alƙibba ne kai, karewar daraja Asma'u ba rabanka ba ce. Ke kuma munafuka, na dawo kanki daga yau sai yau. Idan na kara ganinki da wannan fakirin yaron mai riga ɗaya, sai na saba miki. Zaki shige gida ko sai na karya kafafunki. A guje Asma'u ta faɗa gida tana kuka, inda ta ishe inna tana sallah. Faɗawa ta yi saman gadon karfen inna. Malam Usaini ya biyo ta yana cewa, wato ni ake son a tozarta a garin nan, a mayar da ni sakaran uba da bai isa da gidansa ba. To ko wallahi ba a isa ba, dole ne na sa doka a bi. Aminatu,
kin raina ni ina faɗa da babbar murya duk ranar da na kara ganin Ma'u da wani na gani da wani ba Asan ba sai na ci mutuncinki, wallahi sai kin gwammace baki sanni ba, domin ranar ne zaki gane ni ma namiji ne, talauci ne yasa ni zama mace, wawaye kawai masu kashin tsiya. Allah sarki, tunda Asma'u ta ji wannan haɗi da mahaifinta ya shirya yi mata, ta shiga damuwa da tashin hankali, abubuwa suka jagule mata, ta shiga tsananin damuwa, abubuwa duk suka rikice mata, ta kasa gane ta inda aka samu asalin barakar, sosai take cikin kunci. A bangaren Dr. Asim Shahid jinsa yake cikin walwala saboda ya samu yadda yake so. Mahaifin Asma'u sai ladabi yake yi masa, shi ma kuwa ya sakar masa kuɗi tunda ya fahimci kwaɗayi ne ɗabi'arsa, tuni yasa aka fara gyara wa Malam Usaini gidansa tun ma kafin a gama daidaita tsakaninsa da 'yar tasa. Ita kuwa inna tsalle ta dire ta ce ba da ita ba za a taɓa yaudarar Sadiku da ita ba. Yaron tun Asma bata san kanta ba yake ta mata wahala, sai yanzu rana tsaka wani ya zo a ɗauki aure a basa. Wannan ai rashin adalci ne sosai. Asma'u ta samu goyon baya a gurin inna, hakan ya ɗan kwantar mata da hankali kaɗan. Karatunta ta mayar da hankali tare da cin alwashin duk ranar da Dr. Asim ya kuskura ya zo kofar gidansu sai ta tata masa asalin rashin mutunci. Sati guda da zuwansu na farko tana kwance a ɗakin inna, abin duniya ya yi mata zafi, karfi da yaji. Yaya Mudan ya hana Sadiku zuwa gurinta, sai dai su haɗu da shi a burtsatse su tsaya su yi 'yar hirarsu. Babban tashin hankalinta yanda masoyinta ya rame yayi duhu da sun haɗu sai ya fara yi mata magiyar kar ta yarda a raba su. A mafi yawan lokuta suna kuka suke rabuwa, duk da cewa Asma'u bata gama gaskata maganar auren ba. Hakan nan ake ta gyaran gidansu, ita kuma tana ci gaba da zuwa makarantarta har tsawon watanni 2 sosai. Rayuwa ta fara canzawa a gidansu Malam Usaini, har buhun shinkafa yake ajiyewa, inda ita kuma a haukanta ta fara mantawa da aikin da ke tunkarota. Kwatsam ranar wata Alhamis sun dawo daga Tahfiz, ita da Jidda ta biyo za ta karbi wani textbook. Tun daga nesa ta hangi wasu manyan motocin alfarma a kofar gidansu guda 4. Hakan nan gabanta ya yanke ya faɗi, suka kalli juna cikin sanyin jiki daidai lokacin da wasu fararen dattawa suke fitowa daga soran gidan nasu. Ta zuba musu ido, tana son gane su amma ta kasa, sai ajiyar zuciya kawai da suke ta raba su ta wuce. Su ɗin ma binta suka yi da kallo, ita dai ko arzikin gaisuwa ba su samu ba, ta yi shigewar ta gida. Gara ma Jidda ta gaishe su, suka shiga, ta bata abin da za ta bata ta fito, ita kuma ta ɗauko buta ta fito. Mamaki ne ya cika ta ganin matan gidan nasu da yaran su Dijangala da Lantana a tsaye cirko to da ke ba shiri suka cika ba. Haka nan ta yi shigewar ta ban ɗaki, tana jin su suna ta mata tsaki, bata ko kalle su ba. Fitowa ta yi ta shige ɗakin inna, ta ishe su ita da Mudan da Malam Usaini suna tattaunawa. Kallanta Malam Usaini ya ce, nemi guri ki zauna, duk na gama magana da 'yan uwanki, ke ce kike son ki bani matsala, kuma ke din ma baki isa ba. A gaje ta nemi guri ta zauna. Yayin Mudan ya zabga mata harara, ta sunkuyar da kanta. Malam ya ci gaba da cewa ɗazu iyayen Asim sun zo akan batun aurenki, sun kawo kuɗin auren su da sadaki, sannan sun nemi alfarmar ayi bikin nan da wata 2 daidai. Na ce wata 5, na so su yi min magana da shi Asim ɗin, ya ce min babu komai, zai ɗauki nauyin komai. Wannan ta sa na ga sauki ya zo, na amince. Ɗagowa ta yi da sauri ta ce, babba Sadiku fa? Ji ta an buge mata baki, ta ɗago da idananta da ya kawo ruwa, take ta fara tsiyayar da hawaye. Mudan ya nuna ta da yatsa ya ce, shegiya mai kashin tsiya, arziki na kiran ki, tsiya na cewa ni ce taki. Ana maganar arziki kina maganar talauci. Uban mai Sadiku zai ci bare ya baki gayyar tsiya, gayyar wahala. Daga masa hannu babba yayi ya ce, yo me na bata bakinka, abu da babu fashi sai an yi. Kawai ke je ki fara shiri, nan da watanni 2 zan daura muku aure, kowa ta kama gabanta. Mikewa suka yi za su fita. Cikin gunjin kuka Asma'u ta ce, inna ba za ki ce komai ba dan Allah ki wani abu. Janyo ta inna ta yi jikinta tana shafa bayanta, suka yi ficewarsu. Sannan ne inna ta samu damar magana, ta ce, to me zan ce Ma'un inna, kin ji irin ɗiban albarkar da malam ya yi min yau, har yana cewa ni ce nake ziga ki yi masa biyayya Asma'u. Wannan lamari san zuciya ne, sai dai kawai
Allah ya saka wanda aka zalunta. Ki hakuri ki yi biyayya insha Allahu zaki ga ribar hakan a gaba. Kwantar da kanta tayi a jikin Inna tace, wallahi Inna ba dan Allah Asim yake duk abin da yake yi ba. Akwai manufa cikin lamarin nan. Inna kada ki bari san zuciyarsu babba ya salwantar min da rayuwata. Rufe mata baki tayi tace, Asma'u ki hakuri kuma ki sa kyakkyawar niyya a ranki. Insha Allahu ribar abin da zaki gani sosai. Inna ta rinka yi wa Asma'u nasiha har dai ta daina kukan ta koma ta kwanta. Lamo akan gadon Inna tana jin zafin abin da babba yayi mata. Shi baya ma jiye mata wulakanci. Ranar ko ɗiban ruwa kasa zuwa tayi saboda zazzabin da yake damunta. Washe gari Juma'a duk da bata jin daɗin jikinta haka ta shirya ta fita domin zuwa makarantar. Daga yanayin takunta in dai ka santa zaka san akwai abin da yake damunta. Cikin sa'a tana zuwa gidansu Jidda ta ishe ta shirya suka tafi makarantar a kafa suka tafi domin dukkaninsu babu mai kuɗin mota suna tafi ne tafiya irin ta kurame babu mai cewa wani abu. Sun ci rabin tafiyar suka ji mota a bayan su tana yi musu hon. Basu tsaya ba sai dai kaucewa da suka yi suka bawa mai motar hanya. Zartar su yayi sannan ya tsaya tare da kashe motar ya fito cikin shigarsa ta likitoci, fuskarsa dauke da murmushin da shi daya ya san ma'anarsa. Ya tako inda ta ja ta tsaya tana kare masa kallo bata yi aune ba kawai sai ji tayi ya sanya hannunsa ya dago fuskarta ya dora bakinsa saman kuncinta ya janye a hankali yana murmushi yace, to ya kika ga salon wasan namu? Takaici ne yasa bata san da wasu hawaye masu zafi suka zubo mata ba. Murmushin fuskarta ya fadada yace, tun yanzu haba karki kairaye da wuri mana, aike jaruma ce, kin iya rashin kunya, zaki kwaci kanki dadin dadawa gashi kin yi sa'a. Gyatumai kwadayayyu Allah ya baki, kada ki matsawa zuciyarki wajen tunanin abin da ya dace. Duk wani abu da yake ya dace nayi shi. Bayan iyaye shi ma masoyin na bogi ne, tunda ya siyar min da soyayyar a farashi mai arha 150 kacal. Kin ga ko yanzu zaki iya bambance tazarar da ke tsakaninmu. Ko da yake ban san ma ki gane yanzu, ki bari sai can gaba sai ki gane lokacin da hakan zai bada show na gaske. A lokacin ne wasan zai fara nan da 2 months. Yanzu sharar fage ce. So sai hawa yake bin kuncinta tana kara saita injin idanta akan Asim. Kallo take yi masa da yake bayyana tsantsar tsana. Tana jin haushi da kuma tausayin kanta. Ta san duk duniya ba kowa ne ya ja mata wannan wulakancin ba face malam. Numfashi kawai ta sauke ganin wankin hula na neman kai ta dare. Ta juya ta canza hanya ta tafi ta bar sa tsaye yana bin bayanta da kallo yana murmushin mugunta. Shi kadai ya san abin da yake sakawa a zuciyarsa. Yarinyar ta gama lalacewa idan ta zama mallakinsa. Zai nuna mata iyakarta, zai nuna mata duniya da bambanci. Komawa yayi ya tada motar sai ya tafi sai lokacin Jidda ta lura da cewa ashe Asma ta jima da yi mata nisa. Nan ta bi ta da sauri tana kwala mata kira, bata tsaya ta saurare ta ba sai a cikin makaranta suka haɗu. Bayan an gama assembly suka tafi ajin su. Jidda ta dubi Asma'u tace, wato Allah idan yana son ka da arziki sai ka zagi sarki a gaban fadawa. Amin, wato Allah idan yana son ka da arziki sai ka zagi sarki a gaban fadawa yace gaishe shi kai. Wallahi Asma'u a rayuwata na dade ban ga kyakkyawan namiji irin Asim ba. Kai gaskiya kin dace, amma fa da alamun dan izzar masifa ne zaki shafa ma. Wani naushi da Asma'u ta kai wa Jidda a baki yasa ta gocewa tare da cewa daga fadar gaskiya kuma Allah mijinki dan gayu ne. Gashi kyakkyawa da shi. Malamin su ne ya shigo akan ya tilasta wa Jidda yin shiru. Ita dama Asma'u bakinta ya kulle, kalaman Asim ne kawai suke yi mata yawo a kwanya. Iyayenta matsiyata, idan ta tuna wannan kalmar sai ta ji hawaye na zubo mata. To amma komai ya samu shamuwa, watan 7 ya ja mata. Da mahaifinta bai bi son zuciya ba da yanzu tana tare da masoyinta. Da ta ji haka a ranta sai ta tuna ya ce da kwata miliyon ya siya sadikunta. Gabaki ɗaya duniya ta yi mata zafi, ji take yi kamar ta yi ta rusa kuka. Haka dai a dafe aka tashi suka tafi gida. Da kyar ta kai gidan saboda azabar zazzafar zazzabi da ya dirar mata. Tana zuwa ko uniform bata cire ba. Ta fara kwara amai bayan ta gama ta shige ɗakin Inna ta kwanta.
tana mayar da numfashi. A kwance take amma duniyar juya mata take yi, ita dai bata kara sanin komai da yake faruwa ba, sai farkawa ta yi ta ganta daure da robar ruwa a hannunta, ta rinka bin ɗakin da kallo ɗaya da ɗaya tana son tunano ko a ina take. A haka ta ji an turo kofar an shigo, ta juyo da kanta, idanunta na kanta yana wani lumshe su kamar mai jin bacci. Allah sarki, wannan kenan, duka anan zan dakata, sai kuma haɗe kawai a cikin littafi na gaba dan jin yadda za ta kaya. Na ku dan Salma, kuma huta lafiya.